Malam assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam ina tambaya, ina son a yi min bayani akan aikin da ya dace da mace ta yi shi na aikin gwamnati kenan. Wannan tambayar ina jin yau wata guda a Amina a wani taro da mata suke duk shekara na Women in Da'awa sun yi mini irin shi. Wani irin aiki ne ya dace mace ta yi? To sai dai ina ganin ɗan rashin sa'ad da aka yi, ni da kuka gani ban taɓa aikin gwamnati ba. So da haka ma ni ban ma san ake aikin gwamnati ba, sai ɗan abubuwan da nake jin labari ko waiwai ko jita-jita. Amma ina ganin ƙayyadewa mace da cewa aiki kaza ya dace da aiki kaza bai dace ba, za a koma ne zuwa ga ƙa'ida babba, ita ce dukkan aikin da zai taɓa mutuncinta a matsayinta na 'ya mace bai halatta ta yi shi ba. Duk aikin da zai taɓa mutuncin addininta bai halatta ta yi shi ba. Hakanan aikin da zai taɓa mutuncin mijinta ko ya tauye haƙƙin 'ya'yanta bai halatta ta yi shi ba. A ƙarƙashin wannan za ku ga ayyuka da dama waɗanda kenan ake ganin cewa sun dace mata su zai zama bai dace su yi ba. Domin mata dole ne su san cewa zama a gida wajen ba da tarbiyyar nan babban aiki ne. Wato wai galibi yanzu mata sai ta ce in yi digiri in koma a nan naɗe ni a ɗaka, ina da diploma tawa in zauna a ɗaka. Ai wannan aikin na tarbiyya yana buƙatar idan so samu ne ma a samu mai masters wadda take da gogewa. Dukkanmu da kuka ganmu nan ba maza ne suka yi tarbiyyarmu ba, mata ne. Mata ne suka yi tarbiyyarmu. Maza an ka ba su haushi duka suke, mali suke yi, da haka ba tarbiyya suke ba galibi. Ashe kenan in aka samu mace mai cikakken ilimi ta zauna a ɗakin mijinta, tarbiyya za ta fi inganci. Don haka mata ku gane da cewa ƙa'ida kawai ake dubawa, wadda duk ta saba wannan ƙa'ida bai halatta ta wannan aikin ba. Don haka kenan a ƙarƙashin wannan ƙa'ida akwai aikin karantar da alƙur'ani, da a ce za ta zauna tana karantar da ƙur'ani a wata makaranta. Aiki ne ko ba aiki ba, amma sai zama yana cin haƙƙin mijinta da haƙƙin 'ya'yanta. Dole ta bari. Don haka ba wai abin da kaɗai kuke tunani ne za a ce bai halatta ba, a ƙa'ida ce ake shimfiɗawa a aiki a kanta. Allah ya kiyaye.